wani ne kawai ya tambaye ni yake ce min malam dan girman Allah wace nafila zaka bani wadda ba ta da tsananin wahala kuma take da saukin biyan bukata. Na ce masa Allah sarki, wannan shine magani a gonar yaro wai bai sani ba ya take. To duk wanda ya iya karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, to tabbas zai riski wannan addu'a din alfarmar annabi. Abin da zaka yi shine kawai zaka tashi da daddare kai nafila. Idan kai nafila raka'a biyu tak, duk abin da kake so ka karanta bayan Fatiha faqara umma tayassara min alquran. Idan ka gama wannan karatun kawai zaka zauna ka kalli gabar, kai istighfari, kai wa annabi salati, kai hailala a ƙarshe, sai kai wurdin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin kafa 313 ko kuma kafa 333. Ka roƙi Allah buƙatarka. Ka yi haka yau, ka yi haka gobe, ka yi haka jibi kwana 3 ko kuma ka yi kwana 7. Billahi lazi duk girman buƙatarka ko ɓeran masallaci ne kai, in Allah da sai kaga sauyi a rayuwarka. Alfarmar sayyidul wujudi na ba da shi saboda manzon Allah.